Kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ranar cikar Najeriya shekaru 60 da samun 'yancin kai sun janyo cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya, la'akari da yadda wasu suka ce shugaban bai nuna tausayawa ba wajen haɗa farashin man fetur ɗin Najeriya da ƙasar Saudiyya. Haka zalika 'yan Najeriya sun koka da halin matsin rayuwa da suke ciki, da suka ce shugaban ya yi biris da lamarin. Na ji kalaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ranar cikon shekara 60 da samun 'yancin kai. Na bibiyi maganganun gaba ɗaya, na ɗauki wasu masu amfani kuma wanda suka mun daɗi, na ga kuma wanda ba su mun daɗi ba. Daga cikin wanda suka mun daɗi akwai ɓangaren siyasa, inda ya maganar demokuraɗiyyar Najeriya insha Allah za ta fi ta da gyaruwa. Ya kwatanta example da zaben da aka yi a Edo, ya ce in Allah da kuma zaɓukan da za a yi gaba he sun fi waɗannan kyau. Wannan maganar ta mun daɗi sosai a matsayin ɗan ƙasa wanda muke so mu ga demokuraɗiyya ta kafu ta zauna da gindinta yadda ya kamata. Abu na biyu kuma wanda ban ji daɗinsa ba akan maganan ƙarin kuɗin man fetur da ya yi. Wannan kalamin gaskiya ban ji daɗin su ba, saboda hujjar da ya kafa gaskiya ba hujja ba ce wanda ɗan ƙasa zai daidaita, saboda ya kafa hujja da Saudi Arabia cewar man fetur ɗin suna sai da shi fiye da namu, mu ma ya kamata mu sai da shi haka. To gaskiya an kwatance da ci gaban da Saudi Arabia ta samu, gaskiya ba daidai bane da na Najeriya kwata-kwata. Duba yadda aka samu Najeriya, kowa ya san a cikin da aka same ta, ya san kuma irin abun da ya faru a baya. To abun da ya zo ya faru, mutane muna da rauni har ga Allah, ya kamata mu zama masu haƙuri a koda yaushe. COVID-19 shi ya zo rusa mana tattalin arziki a Najeriya, ya karya mana arzikinmu a Najeriya da abinci. Yanzu talakawanmu muna fama da yunwa, yana damun mutane. Mu dai matsalar da muka samu akan shugabanmu Muhammadu Buhari, matsala ce wanda muka same ta ba yau batun asali, wanda mun tsinci kanmu mu 'yan Najeriya a matsayinmu na musamman mu arewacin Najeriya, ba mu san irin yanayin mutanen da ya kamata mu zaɓa mu tura su domin su mana wakilci ba. Amma da mun san irin mutanen da ya kamata a ce mu zaɓa mu tura su domin su mana wakilci a ƙasar nan, to da ba za mu haɗu mu yi wa kowa da kowa zaɓe iri ɗaya a sanadiyar Baba Buhari ba. Habiba Siraj, BTV.